wallahi ni ba gaba da gaba ko ta ba sai dai zan faɗa ku tuma turu wannan kai wai ba wai kun dai san waye a garin nan kun san waye ne gida kake sha dan ba haka ne wadda tana tafiya kana ga da ke na ga maka baban sandan nan na san wadda me ya kamata a mai za a yi miki sai kin ja mu za mu ja abun magana wurin wannan kai kwanta alƙura yakin bobe gane bane alƙura ammu idan ba amma Allah wannan waye a ja mata ruwan mana kake kamata gale ta kefa ki kawai ne saboda take kira an shigo take kira aski wuce ko kawo take ke nan wajen ko me da wacce maka ne ita din banza yaro kenan lalle ba ai juma da kuke a nan wajen ai miki me ya kamata a yi musu ne wannan so nake a wannan kuma so nake ina so a canza mai kaciya daya ka ji wata magana ma daya ka ji to wallahi dallahi ba kai ba ba ke ba ke ce uwar biyar ba to na ran da Allah da kake ji da kake gani na nan kake kallo na ko to billahi alladhi la ilaha illa huwa ka jira ni in dawon kai ta wannan ya ci maganin ta ya kamata in koya masa hankali kale shi ya fara mun ba sa dina Onin zan ma. Ka masa Allah ya isa yaro. ya mai kunni sa a yi Ranar da hanya in ka ƙara biyo ta. Sai an ma na wani. Ba za ka masa Allah ya isa ba. ke ba ki da hankali ne to ai da kin